Dan wa, na rike min wannan. Kada na je garin fitsari na dan diga akai. Ka bari min irin wannan kallon mana wancan karan ma da ne gudawa sai da ta zuba akai ban wanke ba ma bushewa yi. Tabi. Shigar Allah mun je. Da kai hanyoyi da yawa a cikin dajin. Amma ku kaɗai ne za ku san ta hanyar da aka bi da ku. Kuma abu mafi muhimmanci a aikin ku shine ku aje mana alamu a hanyar.